Jama'a assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwarmu da ku a wannan tattaunawa ta musamman da zamu yi da babban bakon da muka yi a nan birnin Washington DC, mai girma tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, wanda ya zo mana ko kuma in ce ya kawo America ziyara na wasu 'yan kwanaki, kuma yana nan tare da mu a cikin studio na nan murya Amurka. Ranka daɗe, barka da zuwa, kuma mun gode da ka samu lokaci ka zo ka yau. Barka ka dai. Mun gode kwarai, duk da ka zo Washington ka yi mana kokari ka zo ka sadu da mu ko mu tattauna. Bari mu shi sauri da yake muna da abubuwa da yawa da za mu tattauna. Mi kuka zo America, wannan ziyarar mi ta kunsa? Ziyara ta kunshi abubuwa da dama. Makasudin ziyara dai shine mu samu cikakken fahimta da kuma goyon baya na gwamnatin America da shirye-shiryen zaɓuɓɓuka da za mu shiga cikin 'yan watannin nan. Muna neman fahimtansu kuma muna neman goyon bayan su tabbatar da an yi zaɓuɓɓuka cikin lumana kuma da gaskiya da kuma amincewa. An ce kun haɗu da manya-manyan mutane daban-daban an tattauna abubuwa da dama. Kamar waɗannan batutuwa suka taso a wannan ziyara? Abubuwa kamar guda 3 ko 4. Da farko dai a samu a gudanar da zaɓuɓɓukan nan cikin zaman lafiya kuma cikin gaskiya da kuma cikin tsari na dokokin gudanar da zaɓuɓɓuka. Na biyu, a tabbatar da an samu cikakken haɗin kan 'yan siyasa, musamman shugabannin jam'iyyun, domin a tabbatar da an yi zaɓuɓɓukan nan cikin lafiya. Shi ya sa ma har kwanan bayan katuna mun haɗu kuma mun sa hannu akan mun ɗauki alkawari za a yi zaɓuɓɓuka cikin lumana kuma cikin kwanciyar hankali. Waɗannan suna daga cikin abubuwan da muka tattauna da jami'an gwamnatin America. Na ga wasu na rubuce cewa wannan zuwan da kai yana nuna kamar America tana son ta baka goyon baya ga wannan takara. Kana ganin abin a haka ne ko kuma? To wannan ai ba gaskiya a cikin wannan magana. Idan ka tuna a zaben da ya wuce ma ai na zo, da na zo kuma bai sa na ci ba, ai an ce na faɗi. Don haka wannan maganganun jama'a ne kawai. Mu yi magana matsalolin Najeriya. Buhari lokacin da ya zo da alkawarin zai magance abubuwa 3: tattalin arziki, cin hanci da rashawa da harkokin tsaro. Kai me taka ajanda in Allah ya sa ka ci zaɓen Najeriya? Na riga na gabatar da abubuwa guda 5 waɗanda na yi alkawari tsakanina da Allah idan an zaɓe ni zan aiwatar da su. Da farko mun ɗauki alkawari za mu tabbatar da an samu haɗin kan Najeriya, domin yanzu Najeriya ta ɗan samu rauni wajen haɗin kai tsakanin kudu da arewa, musulmi da waɗanda ba musulmi ba da sauransu. To na yi alkawari duk abin da zan yi an samu haɗin kai a Najeriya. Na biyu, na ɗauki alkawari harkan tsaro za mu tabbatar da cewa harkan tsaronmu ya samu kyakkyawan ma'ana yadda za mu yi mu dawo da zaman lafiya. Na uku, farfado da tattalin arzikin ƙasa, nan mun ɗauki alkawari na wannan. Na 4, harkokin ilimi. Kowa ya sani jami'unmu wajen wata 8 ba a buɗe su ba. To mun ɗauki alkawari ba za a sake samun irin waɗannan abubuwa ba, kuma za mu ƙara ba da ƙarfi musamman ma kuɗaɗe domin mu tabbatar da harkan ilimi ya bunƙasa a ƙasan kwarai da gaske. Sannan na 5 shine mun ɗauki alkawari za mu ƙara wa jihohi da kuma ƙananan hukumomi ƙarfi harkan gwamnati da kuma kamar su zama masu 'yancin kansu, suna samu abin 'yancin kansu da abubuwa da yawa. Ma'ana za mu rage ƙarfin gwamnatin tarayya, amma dai za ta samun kuɗi da kuma yawanta. Tarayya din. Bari mu kokwance wasu babban abin da ke damun mutanen Najeriya yanzu tsaro. Bari mu fara da shi. Ta
ta yaya za ka tunkari yanzu wannan sabon matsalar da ake samu tafiya ma a cikin najeriya ta yi wuya saboda mutane da ke kawo mutane suna neman fansa har yanzu ba a gama da harkar boko haram kwata-kwata ba ga su isuwar da sauransu ta yana za ka bullo wannan magana tsaron nan ne kan zai sha bamban? ta inda za mu bullo kafin a gyara tsarin mulki domin in muna so mu ba jihohi da ƙananan hukumomi waɗannan sauran irin waɗannan ayyuka tilas mu gyara tsarin mulkin najeriya. To kafin a gyara tsarin mulkin najeriya muna da niyya mu ƙara ɗaukan ma'aikata musamman wajen harkokin 'yan sanda da kuma masu tsaron lafiya, kuma mu samu musu kayan aikin yi da kuma mu tabbatar da albashinsu ko kuma zamantakewansu ya zamanto wanda ba zai sa su shiga waɗansu halaye ko na cin hanci da rashawa da sauransu ba. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke so mu yi. Wasu na cewa ɗaya daga cikin abin da ya sa magance tsaron da yake da waya shine ba a zartar da hukuncin da ya cancanta akan mutane da ke a yanzu al misali masu sata mutane, masu kisa, masu boko haram da sauransu. Kana ganin gwamnatin ka za ta nemi yanke hukuncin kisa akan duk wanda yake sa irin wannan? Ba abin da zai hana mu yin haka, ba abin da zai hana mu. Muna da niyya mu samu haɗin kan musamman alƙalai. Na ɗaya su tabbatar da idan mun kai waɗannan ƙararraku gabansu sun yi hukunci da sauri-sauri kuma mu aiwatar da hukuncin nan da suka yi. An ce akwai ma'aikatan tsaro kamar guda 17 a najeriya. Za ka sake fasalinsu ne don su iya aikin nan ko kuma wanda ke akwai ne kawai za a ci gaba da aiki da su? Tun da dokoki ne suka kafa su a cikin hanzari ba za mu iya cewa mun rushe su ko mun wargaza su ba. Abinda nake faɗa a nan shine za mu ƙara yawansu, ma'ana ma'aikatansu da kuma kayan aikinsu da kuma koya musu yadda za su yi aikin din. Waɗannan ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka tattauna da gwamnatin amerika domin su taimake mu a cikin waɗannan abubuwan. Mun magana tattalin arziki a kwanan nan ake cewa babban bankin najeriya ya yanke kudurin zai canja fasalin naira. Ka goyi bayan wannan mataki na canja fasalin naira? To a gaskiya ban san dalilan da yasa suka ɗauki waɗannan matakai ba. Rabuwa ni na sani da canja a kudin najeriya tun na aikin gwamnati, na tsammani tun 1984 lokacin da aka canja kudi, kuma lokacin ma kuma zamanin buhari ne. To tun lokacin ba zan iya tunawa ko an sake canja kudade ba. Wasu na cewa gwamnati da kanta tana cewa tana son ta yi wannan ne saboda akwai mutane da suke da kuɗi da yawa a waje. Babban bankin najeriya ya ce kashi 80 da wani abu na kuɗin najeriya ba a cikin banki yake ba, saboda haka da shi ake sarrafa, ake cin hanci, ake fashi da makami da ayyukan laifuka. To akwai dalilai da yawa akan abin da ya sa kudade suna hannayen jama'a. Na farko dai ba mu da isassun bankuna a najeriya da za a ajiye kudin a ciki, da za a ajiye su. Na biyu kuma bankunan nan ba ko ina suke ba. Yawanci wajen karkara da sauransu ba za ka samu banki ba. Don haka mutane sai kaga suna ajiye kudadensu a gidajensu. Ya magana faduwar darajar naira, yanzu naira ta kai wajen naira 800 kan kowace dala ta amerika. Ya za ka tunkari wannan? To yadda za mu tunkari wannan shine ko mutanen gwamnatin amerika da muka yi magana da su na nuna musu cewa yanayin yadda bankin najeriya take da multiple exchange rate, ba san yadda zan faɗa yadda ake yawan canjin naira din ba. To za mu tabbatar da wannan mun dan abin nan nashi, ba mu tabbatar da takaita shi. Kana nufin a samu kamar canji al misali Buhari lokacin da bai wuce watakila mu ce ga canji na central bank ga kuma na waje ba, bai wuce canji guda biyu ba. So za a ci gaba da samun waɗannan canjin guda biyu da ne, ba za a samu hanyar da za a samu ɗaya ba? To wannan kuma ya danganta ga tattalin arzikin ƙasan, yadda aka gudanar da tattalin arzikin ƙasan. Kana jin a ƙarƙashin gwamnatin dala za ta tsaya a nawa naira? Wannan a gaskiya ba zan iya faɗa maka ba, kan ba dai na shiga gwamnatin na ga yanayin darajar naira yadda take ba. Maganar man fetur, har yanzu ma'aikatun man fetur na tace mai guda 4 na najeriya ba sa aiki. Ya za ka yi da su? Ai dama ba wannan matsayi na akan wannan ba sabon abu ba ne. Na riga yana faɗa tun shekarun baya da suka wuce sayar da su zan yi.
za ka sai da su zan sayar da su da su da kamfanin na gwamnati har yanzu kana nan kan bakan ka ana kan bakana domin me yasa za ka sai da su me yasa ake ganin shi da domin idan ka ba 'yan kasuwa za su fi aiwatar da waɗannan kamfanoni dukkan na man ne kawai za ka sai ko duk kadarorin gwamnatin Najeriya ba duka kadarorin gwamnati ba waɗanda ya kamata a sayar da su a sayar da su amma dai na mai amma dai na ne kamar wanda suke sarrafa ko da ake cewa refineries menene na tace mai ba tace mai to me amfani su in ba ka sai da su ka ba 'yan kasuwa dama su gyara su sannan su yi kamar abin da Dangote yake yi kenan to kamar abin da Dangote yake so yi tunda har yanzu bai kammala ba amma wannan zai hana yawan satar mai da ake da a can kudancin Najeriya ana fita da shi a'a wancan kuma wani harka ne matsala ce daban wanda tilas mu ga yadda za mu yi amfani da karfin gwamnati mu tsayar da wannan domin akwai haɗin kai kwarai da gaske daga ma'aikatan nnpc da kuma ma'aikatan tsaro da sauransu wanda aka ba su hakkin kula da hanyoyin ko bututun mai da ake shimfiɗawa a cikin ajandojinka guda 5 ban ji ka ambacin magana cin hanci da rashawa ba tana cikin abubuwan yana ciki yana ciki ya za ka yake shi abinda yadda za mu yi mu yake shi shine mu tabbatar da duk wani wanda aka kai shi kara kotu lokacin shari'a ne ya zama to gajere a tabbatar da an yi hukunci cikin lokaci wannan zai kawo mutane zai ba mutane misali kwarai da gaske yadda za su tabbata gwamnati da gaske take amma yanzu kaga bance mutum nawa zaka ce an daure ko kuma an karbi dukiyoyin gwamnati da ke hannu ake cewa akwai yan gaban goshi ko an kama su ba su to don haka wannan kana bukatan haɗin kan masu shari'a kotuna kenan kuma da masu binciken cin hanci da rashawa din nan. To ya batun rigimar fulani da kiwo da ake magana hana su je nan ko kuma a basu su je nan yana cikin abubuwan da kake tunanin ka tunkara shi ma? Yana daya daga cikin abubuwan da yake kawo mana rashin zaman lafiya wannan kuma kamar yanzu ya kamata mu tabbatar da mun shigar da zamantakewa tsakanin manoma da kuma fulani masu shanu da kuma dagatai da kuma masu anguwanni na waɗannan wuraren idan an samu kwamiti na kowane lokaci kuma sun zauna suna samun fahimtar juna ga inda za a yi kiwo ga inda ba za a yi kiwo ba ga inda za a yi noma ga inda ba za a yi noma ba to za a samu fahimtar juna kuma abubuwan za su ragu kwarai da gaske. mu shiga maganar siyasa da zaben nan me ya bambanta wannan lokaci da duk sauran takarar da kai me ke karfafa maka zuciyar zaka ci zaben na wannan karo? To ka sani idan kana da kishin kasanku za ka yi duk iyakacin kokarin da za ka yi ka tabbatar da canje-canje da kake so ka gani an kawo kasan nan za ka ci gaba da yin kokarinka sai kuma lokacin da Allah a ra'ayinka me yasa a can bayan nan baka samu nasara ba? Dalilai da dama kwarai da gaske ka dauki misali lokacin ne nake samun ko kuma na samu rashin jituwa da shugaban kasa a lokacin so don haka kuma ya faɗa mini ya ce zan faɗa maka ba za ka gaje ni ba na ce wai ya kuke yanzu kun shirya ko har yanzu kuna nan kuna ta rigima kai dai aje kawai kamar ka za a gashi so amma dai a wannan karo kana da karfin imani saboda me yasa kake da karfin imani a wannan karo ne? Ganin karbuwar jam'iyyar namu a yanzu a Najeriya dama suka ce PDP ba ta yi musu komai ba suka ce suna so su ga canji to sun ga canji yanzu ga canjin ga PDP ga kuma APC da suka zaba ga inda suke don haka muna gani abinda gwamnan jihar mai Sokoto ya ce jiki magayi ko? To jiki to me ra'ayinka game da abokan da ke yan takara da ke takara da kai Tinubu Kwankwaso da Peter Obi ya kake ji da su? Well dukansu na san su kuma dukansu kuma na hurɗan siyasa da su don ka ba wani sabon mutum a ciki wanda ba sani ba ni kuma ba sabon mutum bane waje su. Za a iya sa ran tun da ba a shugaba biyar ɗaya zai fito ya zama ya ci zaben nan kana jin ɗaya daga cikin masu takara da kai watakila zai zo ya kwankwasa maka kofa ko ya nemi ku haɗa kai?
sun fara abu ne mai yiwuwa a siyasance. Wa kake je cikin wayannan Peter Obi ne ko Kwankwaso ko ba na je sa da Tinubu ko Tinubu ne ba duka dai mai yiwuwa ne a harkar siyasa, ba abin da za ka ce ba zai yiwu ba. mu yi magana to ya ake game da rikicin cikin gida na su wike da suka nace sai ka yi canje-canje sai ka yi tam daya wato wa'adi daya sai ka ba su mukamai. Me ake ciki game da wannan rikici na cikin gida na wuce wannan lokacin yanzu ko ya an shirya ne ba a samu cikakken shiri ba, amma kana jin wani zai iya kawo mun yi gaba. Kana jin ba zai kawo cika zo ga kyamfen na gaba ya yi gaba na baya sai labari. So baka da wata damuwa game da wannan matsalar kuma shi shugaban jam'iyyar bayan da zai je yana nan zaman su bai dace ba a wannan lokaci kace za ka yi canjin shugabancin jam'iyya bayan da gamunan dab da zabe. To kana da karfin imanin cewa hukumar zaɓe ta shirya zaben nan za a yi shi cikin adalci da akwai alama da kuma tanadin da aka yi na na'urori da sauransu wanda zai sa ba za a yi magudi ba. Akwai alama domin kaga sun yi zaɓe guda biyu wanda mun yaba musu, sun yi na Ekiti mun yaba musu, sun yi na Oshun mun yaba musu, kuma shugaban ƙasa ya tabbatar mana cewa lalle shi kam duk abin da za a yi sai ya tabbata an yi zaɓe cikin adalci da kuma gaskiya. Haka to so sai batun harkokin kasashen waje don wasu suna so su san matsayinka, amma kafin in tafi ga harkar kasashen waje a ƙarƙashin shugaba Buhari an samu wani abu da ake cewa kabal. Za a samu kabal a ƙarƙashin ikon waziri? Babu. Ba za a samu kabal ba? Ba wani kabal da za a samu. Waziri will be in charge. To alhamdulillah. Mai magana harkokin da suka ce wani abu Buhari zai bari baya wanda sai ka zo ka yi mashi kwaskwari ma wanda bai gama gyara ba. To na dai ka san jam'iyyunmu daban-daban ne. Na sani gwamnatin sa nake magana ba mai gwamnati akwai abubuwa da yawa. Bayan harkar tsaro da tattalin arziki da muka magana da corruption da cin hanci da rashawa. Za mu rage gaskiya gwamnatin ta yi faɗi da yawa. Ta yi yawa, mutane sun yawa cikin ta yi yawa. Idan dai har ka ba ƙananan hukumomi da jihohi ƙarin ayyuka to tilas ai waɗansu su koma jihohinsu da kuma ƙananan hukumomin su taimaka domin a kafa waɗannan jihohin ko kuma ƙananan hukumomi. Batun mata da matasa. Wace rawa matasa da mata za su taka a sabuwar gwamnatin ka? Ai na riga na dauki alkawari na ce kashi 60 cikin gwamnati ma'aikata da za mu tabbatar da tsakanin mata da matasa ne, wannan 30. Ya me ra'ayinka game da matakin jan kunne ko gargaɗin da Amerika suka yi na cewa ana shirin a kama Abuja farmaki, amma kuma ma'aikatanmu na leƙen asiri da tsaro duk ba su da wannan labari? To gaskiya abin bakin ciki ne, da ya kamata a ce an samu cikakken fahimtar juna tsakanin Amerika da Najeriya wajen waɗannan abubuwa. Bai ma kamata a ce abin ya fita waje ba, kamata a ce tun kafin abin da ya kama ma'aikatan tsaro na Amerika sun jawo hankalin abin nan, kamar yadda suka saba aiki tare dai ya kamata ya nuna cewa suna aiki tare. Amma excellency a ce wata gwamnati ta ƙasar waje ta zo cikin ƙasar ka ta fi ka sana abin da ke faruwa wani da ake tura ba abin mamaki ba ne? Ga ma'aikatan tsaro da yawa amma su ba su da labarin abin da na waje sani. Abin mamaki ne, amma kuma ba mu ji bayanin sashen gwamnatin tarayya na Najeriya ba. Ana kiranka unifier da turanci, mai haɗin kai, kuma wani abu da mutane suka sani game da kai shine cewa wasu sukan ce kai warwatsu a cikin Najeriya ko wani sace kana sha'ani da su. Ta yaya za ka haɗa kan mutanen Najeriya sanin cewa suna da wannan bambanci da saɓanin ra'ayi da rabuwar kawuna? Alkawarin da na ɗauka gwamnatin haɗa gwiwa din nan zai magana. Wato za ka kawo su jam'iyyu cikin gwamnatin? Zan kawo ba shakka. Za ka aiki da kowa? Zan yi aiki da kowa. So amma wannan bambance na tarihi, na addini, na kabila da sauransu, wannan zai dauki lokaci yayi. Mun tashi mun tarar da waɗanda suka kafa Najeriya, akwai arewa, akwai kudu, akwai gabas da sauransu. Daga baya
an zo ana kokari a samu cin gaba a manta da inda aka fito ko kuma wani yare ake magana da sauransu. Amma abin bakin ciki ni a ra'ayina shine na ga waɗanda suke da ilmi su suka fi kawo mana waɗannan matsala. 'yan boko in ka je ka tarar da waɗanda ba su suna zaune tare za ka tarar da ba irin waɗannan bambance-bambance, amma da zaran 'yan boko sun so sun shiga wuri sai su kawo maka matsala. Wannan ya ce a an da na danne wannan, a wannan ya ce addini na danne wannan addini da mai da sauransu. Akwai magana a nan. To mai magana harkokin kasashen waje, mu fara da makwabta na Afirka. Kasashen Afirka kamar da ka sani sun dogara akan Najeriya da yawa kan abubuwa da yawa, tattalin arziki, tsaro da sauransu, amma kuma suna fuskantar matsalolin tsaron tare da Najeriya din a kasashe irin su Chadi, su Mali, su Burkina Faso da sauransu. Ya za ka tunkari matakan inganta dangantakar Najeriya da sauran kasashen duniya musamman na Afirka? Shi yasa nake zagaya waɗansu kasashen Afirka, kamar na sadu da shugaban Senegal, na sadu da shugaban Cote d'Ivoire, na tabbatar musu cewa Najeriya idan dai har na samu nasara a shirye muke mu tabbatar da mun dawo da ECOMOG, mu tabbatar da muna da gundumar sojojin tsaro wanda suna iya zuwa kowane cikin kasashen nan idan an ba su izini su tabbatar da na ɗaya ba wargazar da tafarkin demokuraɗiyya ba, kuma an samu zaman lafiya a waɗannan ƙasashen na Afirka ta yamma. Boko Haram da ISWAP da sauransu suna yakar su Nijar dinnan sosai, kuma ana samun kan iyakokin Najeriya ma dai buɗe suka yi yanzu. Akwai wani mataki za ka ɗauka domin inganta shige da fice kan waɗannan iyakoki? To haɗin kai da za a samu, domin a yanzu gaskiya Najeriya ta ɗan ja da baya a cikin ECOWAS. Niyana ne in dawo da Najeriya cikin shugabancin ECOWAS, tabbatar da mun samu haɗin kai da sauran ƙasashen ECOWAS domin mu samu yadda za mu yi magungunan waɗannan abubuwa. An daɗe ana magana ana so a yi takardar kuɗi bai ɗaya ta Afirka ECO, ka goyi bayanta? Warai kuwa na goyi bayanta. Na yi magana ma da waɗannan shugabannin cewa zan yi duk iyakacin ƙoƙari na mu tabbatar da an samu wannan haɗin kai na samu takarda guda. Me amfanin samun kuɗi ɗaya da Afirka? Domin zai kawo mana sauƙin kasuwanci tsakaninmu da juna, kuma zai bunƙasa arzikin Afirka ta yamma. To ya sauran manyan kasashen duniya fa, su Amerika dinnan, su Rasha, China da sauransu, na san suna ɗari-ɗarin a ga ƙasa irin Najeriya ta jingina wuri guda ɗaya, kamar abin da wahala ya za ka yi da wa'annan? Ai dama ka san Najeriya muna da manufa wanda ake cewa non-aligned, ko kuma ba ruwanmu da kowane gefe, amma kuma za mu hurɗa da kowane gefe. Da kowa ba? Juyin mulki, an samu juye-juyen mulki a Chadi, a Mali, a Burkina Faso. Me ra'ayinka game da aƙidar juye-juyen mulki nan da ake samu jefi? Juyin mulki idan dai ta bi tafarkin demokuraɗiyya da wannan daidai ne, amma in ba ta bi tafarkin demokuraɗiyya ba, wannan ba za mu goyi bayan wannan juyin mulkin ba. Jama'a, wazirin Adamawa kenan, kuma tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar a nan sashen Hausa na murya Amurka, da ya zo ziyara a nan Washington, muka samu dama muka tattauna da shi. Muna ƙara gode mashi da lokacin da ya ɗauka ya zo ya ziyarce mu. A madadin duka ma'anan sashen Hausa na murya Amurka, musamman Habibu Shehu da ya bada umarnin wannan hira da muka ɗauka, da sauran ma'aikatan sashen da kuma murya Amurka baki ɗaya, Aliyu Mustapha Sokoto ne ke muku bankwana daga Washington. Assalamu alaikum.